a ƙarshe don Allah kira ne nake yi zuwa ga wayannan shugabanni manyan 'yan siyasa. Duk abin da yake faruwa ta dalilin ku yake faruwa. Ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku da girman Allah da kuka yi imani da shi tsaninku. She ku koma daga wanda ya bar gari, she wanda ya je nemi wuri ya laɓe, kun bar 'ya'yan mutane, 'ya'yan talakawa. Yanzu ku je bakin ofis inda aka kama yaran nan ku gani, uwaye na can a tsugurgune da kwanoni, kowanne ya kawo ma ɗansa tuwo. Kun san an yi saboda ku? Wace gata za ku yi wa waɗanda kuka sa cikin wannan matsala, cikin wannan damuwar? Kun ɗauki alhakin ɗiyan bayin Allah ga banza da wogi? Ba ku jin tsoron Allah ne? Kuma babu mai iya fitowa ya gaya muku gaskiya? To za ku je gaban Allah, ta faru, kun haɗa 'yan Nijar faɗa, kun haɗa 'yan Nijar rikici, an kashe wanda aka kashe, an ƙona ma wanda aka ƙona dukiya, an ɓata ma wanda aka ɓata ma dukiya, an yi. To ku da aka yi saboda ku sani Allah na jiran ku. In nan duniya babu bai iya komai da ku. Nan ba ina gani ba, in kuna tafiya kowa bashi ake, ɗan sanda ake bashi da bindiga bayan shi yana gadin shi. Abinda kuke jin tsoro za ku je faɗiyan mutane a ciki? Kun fi kowa tsoron mutuwa, kun fi kowa tsoron tashin hankali, saboda duk inda kuke mai gadi ake baku bayan ku da bindiga da makami yana gadin ku. A shi kuna jin tsoro? Yaya abinda kuke jin tsoro za ku je faɗiyan mutane ciki? Kuma in fitina na da daɗi, ku jawo 'ya'yanku su shiga gaba mana, ku sayo matanku su shiga gaba, ku da kanku ku ja gaba a yi da ku mana. Ya za ku je ku laɓe? Ya za ku laɓe 'ya'yanku? Yaya za ku ɓoye matanku? She ku turo 'ya'yan mutane, 'ya'yan talakawa waɗanda ba su da galihu. Don Allah mu ji tsoron Allah jama'a, mu musulmai ne, mu musulmai ne. Wallahi duk kyaukyawan zaton da nake mana, na yi zaton duk muguntar da ke cikin rayukanmu za ta tsaya bakin cikin zuciya, saboda ina tunanin cewa duk abin da muka yi niyan za mu yi, za mu tuna akwai Allah, za mu tuna mu musulmai ne, za mu tuna duk abin da muka yi na ƙetare iyaka a kan wani bawan Allah, Allah zai tambaye mu gobe kiyama. A aƙidar mu ta sunna, abin da annabi ya karantar da mu, idan aka zalunce ka she ka kai kuka a inda ake iya karɓo maka haƙƙinka, a karɓo maka haƙƙinka. Ku duba yanzu, idan wani ya kashe maka ɗan uwa a musulunci, bai halitta ka ɗauki makami kai ma ka je ka ɗauki fansa don ka kashe wanda ya kashe maka mutum ba. A musulunci ya halitta? A musulunci idan aka yi ma naka rauni, bai halitta ka ɗauki makami don kai ma ka je ka wa wanda ya maka rauni kai ma ka rama raunin ba. A'a, she ka je ka kai ƙara a wajen wanda Allah ya ce ka kai ƙara. Idan mumini ne shi musulmi ne shi ya adalci ya karɓo maka haƙƙinka. Idan kuma ba mumini bane, ba adili bane, ka rasa yanda zai ya karɓo ma haƙƙinka, to kai ma Allah ƙara. Hatta da talakawan da aka fi ƙarfi, Allah ya jarrabe ku da shugabanni azzalumai marasa adalci, suna cutanku, suna zaluntar ku, suna kwatan dukiyar ku. Me annabi ya ce ku yi? Annabi cewa ya ku yi musu da'a, ku yi musu biyayya. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, bayan sun zalunce mu, bayan sun cuce mu? Annabi ya ce, to adduna alhaqqa allazi alaikum, ku dai haƙƙin da ke kanku ku bayar da shi. To namu da muke bin su fa, ba za mu je mu kwato ba. Yace a'a, wa tas'aluna Allah allazi lakum, naku haƙƙin da aka hana muku, ku daga hannu ku kai ma Allah ƙara. Shin ba ku yi imani bane da in kun kai ma Allah ƙara zai wanke muku hawaye? Ba ku yi imani bane da cewar in kun kai ma Allah ƙara zai yi muku maganin abin da aka yi muku na cuta? Ba ku yarda da Allah bane? Idan wannan abin ya ci gaba jama'a, duk mai hankali, duk lattiza na kirke mai hankali, don Allah ya tsaya ya tunani, ya tunanin irin hanyar da ƙasar nan ta shiga. Wallahi kun cuci Nijar, wallahi kun cuci Nijar, kuma kun cuci al'umman Nijar, don ba amanan da aka baku kenan ba, ba amanan da aka baku kenan ba. A shekaran jiya na gaya muku jagora na kirki na gari, yau tun da safen nan wani ya kira ni ya ce mini ga sunan suna wurin jana'izan dan uwansu da ya rasu. Saboda me ya rasu? Saboda ya je jihadi don Allah, saboda ya je kare addinin Allah. Haka kawai akan zalunci aka kashe shi, aka salwantar da rayuwarsa. Me kuke zato idan kowa ya ɗauki makami ya ce kare kansa zai yi? Me zai faru? Ƙasar za ta zaunu?
ƙasar za ta zaunu? Don Allah mu ji tsoron Allah, mu yi makan mu adalci, kuma mu sani Allah zai tambaye mu. Duk wanda yake iya tashi ya yi magana wannan fasadin a daina shi. Ku je ku zauna akan tebur a tsakankanin ku yi sulhu, amma ku cire 'ya'yan mutane ciki. Wayannan 'ya'yan mutane abriya yara 'yan shekara 10 wallahi su da kansu ba san abin da suke yi da kansu. Yaran masu wannan abin wallahi ba san abin da suke yi ba su sani ba. To ina masu hankalin da ke bayan su? Ina masu iya hanawa? Ina masu iya yin tsawa su ce a daina? Mu musulmai ne, ba haka addinin mu ya karantar ba. Ku tsawaci 'ya'yanku, ku zo ku zauna akan tebur a tsakankaninku, ku manya kuwa ku tsakankaninku dukkanku kowa laccizo ne, da bangaren masu ikon da bangaren 'yan adawa dukkanku laccizawa ne, dukkanku manya ne, kuma masu hankali ne, ubanni ne ku, kuma za ku iya magance matsalan nan ba tare da an zubar da jinin kowa ba. Za ku iya magance matsalan nan ba tare da an wa kowa banna ba. Za ku iya ku magance matsalan nan ba tare da zamantakewa tsakanin makwabci da makwabci ya lalace ba, ba tare da aure tsakanin mata da miji ya rabu ba. Wallahi za ku iya magance wannan matsala, kuma ta hanyar me? Ta hanyar halissan ku na lattizantaka da Allah ya baku. Za ku iya ku magance wannan matsala, amma kowa ya rungume hannu ya yi shiru. Sai dai a koma ana ba juna labari, amma an bar barnar tana ta faruwa, ba a magance ta ba. Kai don bata kawo gare ka ba ganin kake yi bulus ce kake ci. Idan abin ya mamaye ko ina, yaya kuke tambanin za ku rayu? Kuma koma ba komai, abinda ni dai kullun nake gai, shin 'ya'yanmu da jikokinmu don Allah wace irin ƙasa za mu bar musu? Yanzu a al'adar Nijar yanzu an kai yaro ɗan shekara 10, shekara 12 ya zo ya tare hanya da adda warin baban shi, ce ya kalli gemun baban shi, ya ce sauke ba ni kaza ko in fashe maka madubin mota, ba ni kaza ko in kona maka mota. Saboda me? Saboda idanunsa sun bushe, saboda zuciyarsa ta kekashe. Shin ina baban da ya kamata ya masa tarbiyya? Ina mahaifiyar da ta haife shi? Ina ƴan uwan shi da dangin shi da ya kamata su kama hannun shi su zaunar da shi su tarbiyyantar da shi? Ina suke ya jama'a? A ƙarshe, don Allah kira ne nake yi zuwa ga wayannan shugabanni, manyan 'yan siyasa. Duk abin da yake faruwa ta dalilin ku yake faruwa. Ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku da girman Allah da kuka yi imani da shi. Don Allah ku kawo ƙarshen fitintunan da suke faruwa. Ina haɗa ku da girman Allah, ku zauna a tsakankaninku akan tebur, ku sulhunta al'amuran da ke tsakaninku. Masoyanku ne, duk waɗanda aka cutar masoyanku ne, waɗanda kenan suna ci gaba da cutuwa kuma masoyanku ne. Ku tuna da su, ku tuna da yanda suka amince su bayar da rayuwansu, su bayar da jininku, su je su mutu don ku. To kuma ku tuna son da kuke musu, ku ce a'a ku dakata, ba shi kun mutu saboda mu ba, ba shi kun mutu ba, ku dakata. Akwai hanyoyi na shari'a, akwai hanyoyi na sulhu, akwai hanyoyi na sulhu tantaunawa, wanda za mu zauna a tsakankaninmu, mu wa mu kowa ya san kowa, za mu zauna a tsakankaninmu mu san yadda za mu sulhunta al'amuranmu. Amma ku ci gaba da zaman ku yadda kuka saba, ku ci gaba da rayuwarku yadda kuka saba. Bahaushe ya auri bazabarma, bazabarme ya auri bahaushiya, bafullatani ya auri buzu, buzu ya auri bafullatani. Nan inda nake muku magana kullum zan ba ku misali. Yanzu faɗan zai fara daga siyasa, she zai tsunduma cikin kabilanci da sauransu. Ku a ganin ku a Nijar wa yake iya rayuwa shi kadai? Nan ni dinnan da nake muku magana ran na baku wani misali ɗaya a kaina. To misali na biyu, daga cikin duk kabilun da kuka sani na Nijar, kabilar da babu a gidana bai wuce ɗaya ko biyu ba, bai wuce ɗaya ba ko biyu. Ina da 'ya'ya zabarmawa wanda uwaye zabarma suka haifa min su, ina da 'ya'ya Hausawa, ina da 'ya'ya buzaye, ina da 'ya'ya Larabawa, ina da su. Idan kun ce shi an raba, to cikin sunan wanne zan rike, wanne zan mayar? Wanne zan rike cikin su, wanne zan mayar? Wanne ne kuma wanda zan tace jini na daga cikin shi da yake gudu? Kuma haka ne duk takafkinku anan ba wanda bai da irin wannan sarki.
me yasa kuma muka amince tun farko muka saka rayuwar mu irin wannan? Don mun amince da dukkan mu musulmai ne, don mun amince da cewar babu kyama a tsakankanin mu mutukar akwai musulunci. Mutukar akwai musulunci to ba kyama a tsakanin mu. Abu ɗaya da ke sa kyama shine rashin musulunci, shine rashin imani, amma in dai akwai musulunci akwai imani to dukkan mu ɗaya ne. To me yasa ba za mu ci gaba da zama haka ba ya jama'a? Kuma duk wanda yake neman ya tarwatsa wannan, wanda yake neman ya raba wannan, to wallahi kamar yadda na maimaita tun a shekaran jiya, ni ban yadda masoyina bane. Don yana so ya raba ni da ɗana, don yana so ya raba ni da wadda ta haifa min ɗana, da haka ni ba zan ɗauke shi masoyina ba. Masoyina shine wanda zai karfafa zumunta tsakanina da wanda dama Allah ya riga ya hada zumunta tsakanina da shi. Amma mai son ya raba zumunta da ni da wanda Allah ya hada ni da shi, awa masoyina bane wannan. To don Allah ina kira na farko tukuna ku talakawan da ake buga kanunku, kuka je tsakaninku kuna taiwa kanku wannan bannar. Yanzu yau tsawon kwana 3 wani dai duke ta riga ta lalace tashi, wani an kona, wani an hana shi fita ya nemi abin da zai ci. Daga cikin al'ummar mu fiye da kashi 2 cikin 3 mafi yawanci waɗanda shi sun fita ne su je su yi wahala su samu abincin ini, ba zan can na gobe ba. To kwana 3 kwana 4 da aka yi an hana ka inda zaka je kai aiki, an hana ka je ka bude wurin sana'arka. Kuna ganin cewar adalci ne muka wa kanmu? So waɗanda muke yi dan su din nan a shekara ana yi, wallahi wani yana da abin da zai ci, ko ba ga bane? A shekara ana yi, kar a fito daga can gida yake tambaya ya ci to mutum nawa suka yi rauni, mutum nawa suka mutu. Bakin kofar gidan shi da kewayen gidan shi da ko ina yana da dukiya, ya sa tsaro ko ina, ba wanda ya isa ya kusa da gidan shi. Amma duk barnar ku duba tun shekaran jiya har zuwa yau da ake ta yi, akan wa abin ke ta juyawa? Akan talakawa, akan wa'anda basu ji ba basu gani ba. Kun tashi ku je ku kai wa ƴan uwanku hari can ku bata musu dukiya, su ma wa'ancin su tashi daga can su zo su bata naku. Haka in abin ya zama haka, she ku rusa kanku ku da kanku, she ku rusa kanku ku da kanku. Kuma daga baya duk wannan abin zai wuce, she a komo ana ma kallon juna kallon kaskanci. Kuma abin da aka riga aka lalata nan ba zai dawo ba, mutuncin da ya riga ya zubin nan ba zai kwasu ba. To tun yanzu a lokacin da abin ke iya taruwa, don Allah masu iya tariya su yi tariya, masu iya magana su yi magana. Ni dai ina kira, kuma in dai har ina da kalimar da za a saurara, don Allah shugabanni masu iya magana su fito a bangare guda biyu. Don Allah ku fito ku yi ma magoya bayan ku jawabi, ku fito ku yi wa magoya bayan ku jawabi. Ku biyu kuka je takara, aka ce guda ɗaya ya samu guda bai samu ba, wanda bai samu ba ya ce